To bayan haka akwai wani abu da ya kamata mu sani game da asset da liability. Mutum ɗan adam shi karan kanshi zai iya zama asset ko ya zama liability. Ko nawa ka bar mai, ka bashi biliyan 100 sai ya lalata shi. Idan ka zama asset za ka taimaki kanka, idan ka zama asset za ka taimaki iyalanka, idan ka zama asset za ka taimaki 'yan uwanka. Jama'a, wannan shiri ne da Hausa Section take kawo muku. A wannan bidiyon idan kuka ji an ce asset ana nufin kadara kenan, amma kuma a fannin kasuwanci idan kuma kuka ji an ce liability ana nufin abin da zai sa ka kashe masa kuɗi amma shi karan kansa ba zai baka kuɗi ba. Ai sauraro lafiya. Ina son in ƙara bayani akan menene asset da menene liability. Na kawo misali wancan karan na ce duk wani abu da kake da shi ko wani abu ne wanda kake kiran shi kadara, to bari zama kadara ba sai idan yana kawo maka kuɗi ne. Mu ɗauka gidanka misali, gidanka bai zama lallai ya zama kadara ba. In dai gidanka kawai kana zaune ne, sai dai ka zo ka biya kuɗin nefa, ka biya kuɗin water board, kuɗin ruwa, ka biya kuɗin gyara can wurin ya lalace a gyara, can wurin kaza, can wurin kaza, can wurin kaza, kawai kashe mata kuɗi kake yi shi, amma gidan karan kanshi bai kawo maka kuɗi ba. A sashe na kasuwanci wannan gidan bai zama maka kadara ba, amma a sashe na zamantakewa na rayuwa tunda ya baka rufin asiri, wannan ya zama maka kadara. Na san wannan, amma kuma ba wai wannan nake magana ba a yau. Yau ina magana ne sashe na kasuwanci, sashe na business. Wannan gidan ba asset bane, wannan gidan ba kadara bane tunda dai bai kawo maka kuɗi. Sabanin wani gida da ka gina, wannan wanda ka sa estate ne, he ka sa mutane haya. Wannan mutanen 'yan hayan su da kuɗin nan da ake samu daga wurinsu wanda suke biya na wannan gidan, da shi kake biyan electricity, kake biyan wutar lantarki, kake biyan ruwa, kake ɗaukan ɗawainiyar duk wani gyara na wannan gidan. To wannan gidan ya zama asset kenan tunda yana kawo maka kuɗi. Bayan wannan kuɗin ma da kake ɗaukan ɗawainiyar gidan da shi, akwai wani kuɗi ma da yake shigowa account ɗinka wanda za ka yi sauran abubuwanka da shi. To wannan gidan ya zama asset. Idan kana da mota sai dai ka kashe mata kuɗin mai, kai kaza kai kaza kai kaza, ita ce kawai zaka ta kashe ma kuɗi. To a fanni na business, fanni na kasuwanci, wannan motan ta zama maka liability kenan, bata zama maka asset ba tunda dai kashe mata kuɗi kake kuma ba wani kuɗi take kawo maka ba. Sabanin mota wanda ake goyin da ita, a je can da ita a dawo da ita, a je wancan garin da ita a dawo da ita, wannan ana ɗiban fasinja ne, duk fasinjan da aka ɗiba za su ba da kuɗi. Wannan kuɗin da ita ake samu a biya kuɗin mai, a gyara mota, kuma a yi wasu abubuwan ma da shi. Da wannan kuɗin za a yi wasu abubuwan. Me motan nan, motan tana ɗaukan ɗawainiyar kanta, motan kuma tana bashi wani kuɗin ma da zai yi wasu abubuwa na rayuwar shi. To bayan haka akwai wani abu da ya kamata mu sani game da asset da liability. Mutum ɗan adam shi karan kanshi zai iya zama asset ko ya zama liability. Ɗan adam yana zama asset yayin da shi ɗin yana da ilimin kasuwanci, ya san yadda za a yi ya riƙe kuɗi, ya san yadda za a yi ya samu kuɗi, ya san yadda za a yi ya ninninka kuɗi. Waɗannan abubuwan ya iya samun kuɗin, zai iya nemowa, ya iya riƙe kuɗin, zai iya aje kuɗin, ya kuma iya ninninka kuɗin. Idan ɗan adam ya samu waɗannan abubuwan guda uku, shi karan kanshi ya zama asset. Amma yayin da ɗan adam bai san ya zai samu kuɗi ba, bai san ya zai aje kuɗi ba, bai san yaya za a yi ninninka kuɗi ba, ya kasuwanci kuɗin shi ya ninninku, to wannan ɗan adam ɗin ya zama liability. Ba zai iya hana kanshi kashe kuɗi ba, kashe kuɗin kawai ya sani, bai iya tarawa ba, bai iya samun kuɗin ba, bai kuma iya ninninka kuɗin ba. Shi ɗin karan kanshi ya zama liability. To kuma yanzu idan kuka duba rayuwar mu ta yau, akwai wa'inda za ku ga su ɗin liability ne, akwai wanda za ku ga su ɗin asset ne. Za ku ji labarin wa'inda an bar masu kuɗi mai yawa, kila iyayensu sun ba su kuɗi mai yawa, ko sun mutu sun bar masu kuɗi mai yawa, ko kuma su yaran da kansu suna da access na kuɗi mai yawa, amma kuma ba su iya ninka wannan kuɗin, ba su ma iya nema ba, su kawai sai dai su kashe kuɗin. Wasu an ma bar masu kuɗaɗen masu yawa, amma ga baki ɗaya sun banzatar da su, saboda su ɗin liability ne waɗannan mutanen. Ko nawa ka bar mai, ka ba shi biliyan 100 sai ya lalata shi, sai ya ƙarar da shi,
saboda shi liability ne, bai san samun kuɗi ba, bai san yadda ake samun kuɗi ba, bai san yadda ake tattalin kuɗi ba, bai kuma san yadda ake nunnunka kuɗi ba. To amma kuma akwai waɗanda za ku gansu sun zo wuri ba komai, za su tashi daga wani gari su je wani gari, ba su je garin nan da komai ba, ko kuma ɗan abin da suka je da shi wani ɗan kuɗi ne kaɗan, kila ɗan wani guzurinsu ɗan kaɗan, amma kuma idan suka je garin nan ka ba su wani shekaru za ka ga sun koma cikin masu kuɗi a anguwannin da suke, ko kuma a yankunan da suke, ko kuma ma a garin gaba ɗaya in tafiya ta tafiya. Na san wani da ya tashi daga wani gari ya je wani gari, a garin da ya je ya dinga ayyuka daga wannan aikin zuwa wannan aikin zuwa wannan aikin, kafin ka ce wani abu a wasu 'yan shekaru ya samu kuɗi, ya samu rufin asirin shi, ba shi ɗaya ba, ba su biyu ba, na san misalai da yawa. To waɗannan mutanen wanda za ka ga sun je gari ba komai, kuma sun samu kuɗi, sun nema kuɗin, sun yi tattalin kuɗin, kuma sun ninka kuɗi, waɗannan mutanen su asali. Su kuma waɗancan mutanen da ko nawa ka ba su sai sun lalata, su kuma waɗannan mutanen liability ne. To kai a matsayinka na ɗan adam mai tunani, kamata yayi ka zama asset, kar ka zama liability. Idan ka zama asset za ka taimaki kanka, idan ka zama asset za ka taimaki iyalanka, idan ka zama asset za ka taimaki 'yan uwanka, idan ka zama asset za ka taimaki 'yan mutanen garin da kake ciki, idan ka zama asset za ka taimaki ƙasanka, idan ka zama asset za ka taimaki yankinka, kai idan ka zama asset duniya gaba ɗaya ma za ka taimake ta.